suka ce suna fahimtar waɗannan haruffan ba wai larabci ne kaɗai ba, suna wakiltar islamu ne, musulunci. Sai suka ce kenan an musuluntar da ƙasar tunda an musuluntar da kuɗin ƙasar. To yanzu da ya kamata mu kuma mu ma mu fahimta a ƙarƙashin sarkin musulmi shi ya fara wannan fahimtar kuma ya butsare akan haka cewa to kenan waɗannan haruffan tunda su ma na nasara ne, me ya kamata mu fahimta? Yanzu an cire islamu kenan an kawo nasaranci. Tunda dai asali ai ba naira 100 ce kawai a rubuce ba, akwai naira 100 a rubuce da ajamanci, akwai kuma da turanci 100 naira. To kenan an raba, wannan na wakiltar musulunci, wannan na wakiltar kafirci. To amma mu sai muka yadda aka ɗauke namu aka bar nasu, kuma sarkinmu ne ya fito ya faɗi haka. Wai yanzu ne ake ta kafa kwamitoci na a yi ƙoƙarin yadda za a dawo da haka. To sannan karanta lambobi da bajan sojojin Najeriya me a kai? Nasrun minallahi. Nasrun minallahi aya ce ta Alƙur'ani, yanki ne na aya Alƙur'ani, yanzu kuma wannan suke hari sai a cire shi ma. Sannan tafi garin Yola, zaka shiga cikin garin Yola, kana shigowa zaka ga tun daga babbar gate wadda za ta kawo ka zuwa Jimeta da wadda za ta kawo ka cikin garin Yola, za ga an rubuta rubutu da larabci, an yi maka maraba, sannan an kawo maka wasiyar ɗan fodiyo cewa ku yi karatu, ku yi noma, ku yi kiwo, duk an rubuta. Arnan Adamawa suna ta ƙunƙunin cewa dan me za a rubuta rubutun larabci, dan me ai Yola ba garin musulunci ba ne, cewa suke ai garin Vera ne, su kuma Vera ba musulmi ba ne. Kaji sharri.